da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina shekara 300 farko basu san Sheikh Abdul Qadir ba, basu san Sheikh Tijani ba, basu san kowa ba cikin dukkan shehunan da ake bi, musuluncin su yayi ko bai ba, za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba, wani shehi suka bi cikin waɗannan shehunan? To me yasa kuma kai yanzu za a ƙaba ƙauma ka'ida kofar aljanna an toshe maka ita sai ka fita kofar wani shehi ya bude maka, waye ya toshe? Wallahi mutanen garin nan suna son Allah, suna son manzon Allah, amma an ba su so din a hagungunci, a karkashi a baibai, da haka duk rikicin da za su yi sai su yi ta rikici akan abin da ba shi ne hakikanin daidai ba. Yanzu a garin nan ne za a zuga mutane cewa wani makiyin manzon Allah ne, wani makiyin manzon Allah ne, ba dan kuma kawai dan baka dariƙa. A zuga jahili suka yi hari gidanka, so nawa aka yi hari gidan Alhaji Yusuf Abdullahi, so nawa aka jajjefi mutane, so nawa aka je aka ce da shehuna su tashi su ce gaban sarki Kano su ce sai an rufe masallaci, sai an daina karatun Qur'ani, sai an daina karatun hadisin manzon Allah. To waɗannan shehunan so nawa suka je suka yi ƙara fada mai martaba cewa a rufe coci kaza a Kano, so nawa suka yi ƙara cewa ga wani disco night ana raye-raye a je a rufe, so nawa suka yi ƙara cewa ga wani wuri ana goge ko ana bori a je a rufe, so nawa suka yi ƙara cewa ga wani wuri ana karuwanci, so nawa suka yi ƙara cewa ga wani wuri ana gidansu ne ma ana ɓata tarbiyyar yara. Wani shehi ne a garin nan gaba ɗaya kakaf tun da aka yi Kano zuwa yau wanda ya je kai ƙara ƙofar mai martaba sarkin Kano a kan wannan? Wannan gajeren musabi ne, ba wanda ya taɓa yin rikici cewa ga gidan giya, ga arna a sabon gari suna coci, ga kaza ga, ba wanda ya taɓa yin rikici akan wannan. Ba mu taɓa ganin an zo wani abu da shi a Kano ko wani shehi ya wuce ya ga kalkalai ya ce gashi za a cuci mutanen Kano, sai dai yara samari za a bari su yi jefe-jefe. Ko da Mustagwanki da ya zo aka yi jefe-jefe a Kano, aka yi fashe-fashe, aka yi menene, su waye suka yi, wani shehi ne ya wuce gaba? Ko ɗaya duk suna gidajensu. Sai an yi magana sai mu ne masoya sayyidina Rasulullahi.